Shin za ka iya gaya wa kotu sunanka? Sunana Habib. Habib, kana da mantuwa ko baka da ita? A'a, ban da yawan mantuwa. Kenan za ka iya tuna duk wanda ka gani sau ɗaya bayan tsayin wani lokaci? In dai har na shaida zan iya ganewa. Ya mai girma mai shari'a, ina so a gabatar min da Asabe Tasi'u. Kotu tana neman Asabe Tasi'u. Habib, shin ka shaida waccan? Na taba ganin ta sau ɗaya, ta zo tana mana masifar kuɗi. Ban taba ganin ta ba. Kotu tana jin ka, Habib. Ban taba ganin fuskar ta ba gaskiya. Ba ita bace. Ya mai girma mai shari'a, Habib yana so ya yi wa kotu bayanin cewar ya san Asabe Tasi'u. Tunda har ya bayyana mana cewar ba shi da yawan mantuwa, yana iya gane mutum a lokaci guda. Amma ban san me dalilin da ya hana shi yi wa kotu bayani kai tsaye ba. Amma ban sani ba ko an tsaye da shi ne ta wani bangare. Na gode ya mai shari'a. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu za ka je ni mai nema. Barsa Ismail, shin kana da hujjoji ko tambayoyi a halin yanzu? Ya mai girma mai shari'a, ba ni da wasu tambayoyi da zan yi a wannan lokacin yanzu. A kotu ta ɗage wannan zama na yau zuwa 22 ga watan Jun shekara ta 2023 in Allah kai mu. Kuma kotu ta bayar da umarni a tsare Ammar Abdallah da Habib da kuma Abbati a gidan kaso har zuwa lokacin da za a ci gaba da wannan shari'a. Kuma kotu tana umartar likitoci da su ci gaba da kula da lafiyar wannan yarinya har ta dawo hayyacinta. Koma dai menene wata rana sai an gane, ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone, mai gaskiya kwashi ba shi barista. Na gode Allah isaka da alheri, ba abin da zan ce maka sai dai in maka addu'a Allah ya kiyaye ku daga sharrin abin ki. Amin sun mami. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah wannan kes ɗin akwai alamun nasara a cikinsa. Kina gani saboda rashin gamsassun hujjoji da suka gabatarwa da kotu ta tura su gidan yari. Insha Allah akwai nasara. Ba matsala. Ga wannan kawai hau mota. Ba matsala. Amin sun mami. Mutane ba su da tausayi.
matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Ayye. Alaikum salam. Ya aikin? Barsa. Ni barka da Yawa sai. Kwanakin bayan na ziyarci can Bakku domin ina so mu zo na mu dan tattauna wasu maganganu akan wannan kesin kuma Allah bai nufa ba. To ina ganin ba wani abu da ya rage mu tattauna saboda kes yana kotu. Barsa, ina ganin ni da ku duk abu ɗaya muke mawa. Kuma har idan kuka bani dama insha Allah da ni da ku za mu samu nasara akan wannan kesin. Ba wanda zai faɗi tsakanin ni da ku. To ba matsala, mi exchange number in ya so sai mu haɗu ba. To yayi. Tunda ba wannan ɗin ko? Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana ta zaune. Waye menene ne, matar gidan ga menene ne, ita ce ne ko ba ita ce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amari bai yi daɗi ba ko kaɗan. Allah ya ba ta lafiya. Likita don Allah na ce wani irin ƙarin bayani za ka mun dangane da matsalar da wannan baiwa Allah take ta samu kanta a ciki. To na farko dai Alhaji, yarinyar nan rafin ɗinta aka yi. Sannan kuma ta samu buguwa a kanta, wanda cewa ko da ta farka ba lalle ta dawo yadda take da ba sakamakon buguwar da ta yi. To amma dai cikin ikon Allah duk iya abubuwan da za mu yi mata na first aid mun mata. Yanzu dai kawai abin da ya rage mu jirata mu ga kuma farkawarta mu ga menene zai faru. Allah ya ba ta lafiya. Amin. Allah ya ba ta lafiya. Amin. Likita don Allah zan maka wani takaitaccen bayani, Allah ya sa za ka fahimce ni. To ina jin ka. Da farko dai ni ɗan siyasa ne. Kuma ɗan siyasa mutum ne wadda burinsa al'ummarsa.
sa'annan kuma duk abubuwan da zai je ya dawo ya taɓa masa mutuncin siyasarsa ba zai so ba. A takaice bayanin da nake so in maka shine ni siyasata da rayuwata tana da alaƙa da abin da ya faru da wannan baiwar Allah. Wannan abin da ya faru da wannan baiwar Allah zai iya bani sakamako ɗaya cikin biyu. Wala Allah farfaɗowarta ya gyara min siyasata, wala Allah farfaɗowarta ya wargaza min kariyar siyasata. Ba na fatan haka. Abin da ni dai nake fata shine Allah ya bata lafiya. Sa'annan daga ƙarshe likita, bisa irin gudunmawa da kake ba wata na kulawa, ni ma cikin yardar Allah akwai gudunmawa da zan baka na ƙoƙarinka akan sana'arka. PA, Allah taimake ka. a karbi account number likita zai ga sako insha Allah. An gama ranka da dai. Ya haƙuri. Honorable, ai mu indi a wannan bangaren ne na aikinmu ba na karɓa ko naira ɗaya. Saboda yadda zan kula da ita, haka zan kula da kowane patient ɗina. Kuma ni ina yin wannan aikin ne na yi sacrifice, na sa zuciyata kawai ina taimaka al'umma ne. Babu wani wanda zai iya bani naira ɗaya na karɓa akan aikina, saboda ni ina yi tsakanina da Allah ne. Idan ta wani ɓarin ne ko ta wata sigar daban ka bani kuɗi, to zan iya karɓa, amma ba ta wannan sigar ba. To, likita ka san shi alheri yana zuwa ne ta kowane irin siga, kuma idan an ba da shi yana da kyau a karɓa, ba a mai da hannun kyauta baya. Amma malam likita, ai shi alkhairi danƙo ne. Ai ba a ƙin alkhairi. Da ka yadda ka karɓi wannan alkhairin da aka yi maka, duk da dai na ka ɗan tace gashin kanka, amma da in ka koma gida ka sai kilin ka samu ka ɗan wanke wannan rigar taka. A ɗan gajere ai mu akan aikinmu, kai da yake baka je makaranta ba baka sanya aikin yake ba, ba ma karɓi ko naira ɗaya. In dai mutum likita ne na gaske ba zai karɓi ko naira ɗaya akan aikinsa ba, in dai na yi saboda Allah ne. Sannan riga da kake ganta kamar te da ti, yanzu likita zai zo tsaf tsaf, a yanzu za a iya kiransa aiki ko operation zai shiga, rigarsa za ta ɓaci, in muka cire wata za a kawo mana musa, ba mu muke wanke ta ba aikin ka bane, shi yasa baka sani ba. Wanke mana ake yi. Ba komai likita. Dan gajera wanke mana ake yi. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai. Muna gode sosai. Ba matsala. Gaskiya na yi mamakin yadda 'yan ƙananan hujjoji suka rufe bakin barista Ismail. Barista kenan. Hujjojinmu ba rufe bakin barista Ismail suka yi ba. To amma na ga alƙali ya ba shi damar yin magana, kuma ya ce ba shi da abin cewa. This is nonsense. Ka duba duk irin mukamin da na rike a ƙasar nan a siyasance, a cewa yau ɗana shine aka saka a gidan prison aka kulle, an kasa fitar da shi. Haba barista. Ranka daɗe, hujjojin da barista Faruk ya bayar a gaban kotu suna da matuƙar muhimmanci. And so what? Idan ya gabatar da hujjoji, kai ma sai ka gabatar da hujjojin da za su lalata nashi. Menene amfaninka? Menene amfanin matsayin da ka rike a matsayinka na lauya? A kawo hujjoji ne kai kuma ka lalata su duk ingancinsu. Kana da wannan ilimin, kana da wannan basirar, me kake jira? Mutane irin su barista Ismail, mutane ne waɗanda suke amfani da iliminsu wajen kare mara gaskiya. Matuƙar hakan zai sa su samu kuɗaɗe masu yawa. To amma sai nake ganin kamar zai gabatar da hujjoji masu ƙarfi, ba wai a zo zaman kotu ya ja baki ya shiru ba. Kuma na yi mamakin yadda baka gabatar da hujjojin da suke hannunmu duka ba. Hujjojin da ya kawo ba su kai ga an tabbatar da laifin da Ammar ya aikata ba, shi da abokanansa.
dalilin haka ne shi alƙalin ya tattara sai tura su gidan gyaran hali kafin lokacin da za a dawo zaman shari'a ko kuma a yanke hukunci. Barista, aikin nan da ya kai aikinka ne, sannan kuma mun tattara wuƙa da nama mun bar maka. Na tabbatar ba za ka iya rasa wasu hanyoyi ba da za mu iya bi mu samu nasara. Akwai hanya ɗaya da za mu bi. Wace irin hanya ce? Dalilin yin shirin barista Ismail shine ya gamsu ya tabbatar da cewa yaran nan sun aikata laifi. Zaɓi ɗaya yake da shi ya ga ya lalata hujjojin da suke hannunmu. Idan kuma muka yi ƙoƙarin fayyace su ko kuma bayyana su lokaci guda, hakan zai ba shi damar iya fayyace shirinmu a ƙanƙanin lokaci kuma ya lalata dukkanin hujjojinmu. Zancen yana da rudani in ka bi sannu za ka je. Tabbas haka ne. Za mu iya zuwa mu je mu same su mu roƙe su su janye ƙarar. Amma fa ba zai yiwu mu je mu same su kai tsaye ba. Sai an yi 'yan dabaru. Za a je a same su a roƙe su, amma ba za a same su kai tsaye ba sai an 'yan dabaru. PA, Allah taimake ka. ku zauna da barista duk abin da ya bukata a yi masa. To shikenan. Barista mu je daga waje sai mu tattauna. A ce mutum kamar ni ɗana ya zauna a prison. Allah kai mun ci zaɓe. Ki ƙara haƙuri my love, kwanan nan za ki gani, idan kuma na dawo zan yi kwana 2. Ko last time ma da muka yi waya abin da ka faɗa kenan, inda sabo ai ya ci a ce na saba. Na san irin yanayin da kike ciki amaryata, amma wannan karan da zaran na dawo matsalar ki ta yanki. Ni dai ban san me zan ce ba, amma kuma har zuciyar ta fara tunanin kada fa sanadiyya ta ka samu matsala da aikinka. Ko kaɗan aikina ba zai samu matsala ba, domin ina ta ƙoƙarin ɗora ƙwarya a birminta. To Allah ya bada sa'a, sai dai kuma kar ka ɗaga hankalinka ka ce za ka dawo saboda ni kuma lokacin dawowar ka bai yi ba. Ki haƙuri amaryata. Na yi haƙuri kuma zan ci gaba da yi. Fata na dai a gare ka ko da yaushe shine Allah ya bada sa'a ya cika maka burinka. Kin kusa kasancewa da ni na tsohon lokaci. Na san yanzu dare yayi a nan inda kuke. Bari in baki ki kwanta ki bacci. Ki tashi lafiya matata. To shikenan sai da safe. Koma dai menene wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne. Ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Maryam! Alhamdulillah. Allah na gode maka. Sannu Maryam. Sannu kin ji? Sannu Maryam. Ya jiki? Sauki. Allah ya sauke sannu. Ina ki yafe ma. Maryam, me kika yi min da zaki ce in yafe miki? Maryam, in kin mun ma wallahi na yafe miki. Ai ni farfadowanki shine na farin ciki Maryam. Ai ni Maryam na ji daɗi. Yawa san da zuwa. Doctor, yawa. Ya jikin? Alhamdulillah da sauki. Allah ya ƙara sauki.
Na'am. Duk dai da ta farfado daga dogon suman da ta yi, amma tana buƙatar hutu. Sha Allah za a bar ta huta. Amma Hajiya, ina mahaifinta yake? Likita, Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa. Marene ya ce. Na lillahi. Ya an kai hakan buɗe kunne ku jiyo zantukan waye mijinta ciki waye mai gidan wai ko aljana ce. To babu damuwa. Akwai yayanta wanda yake kula da ita tamkar mahaifinta. To ni zan je ofis. Da Allah idan ya zo, da Allah ki gaya masa cewa ya same ni a can. To shi kenan likita. Yawwa. Sannu Allah ya sauke kin ji? Ai saukin zai samu insha Allah. Kuma tunda na ga ruwan ya kusa karewa, yanzu nurse za ta zo. Idan ta zo za ta cire mata ruwa. To shi kenan. Yawwa. Zancen yana da rudani in ka bi sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu ga matar mutum biyu ayye matar mutum biyu ayye ga matar mutum biyu ya an kai hakan buɗe kunne ku jiyo zantukan waye mijinta ciki waye mai gidan. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. To shikenan ga nan zuwa insha Allah. Hello barista kana ina ne? To yau cikin yarda Allah Maryam ta dawo cikin hayyacinta. Kaga ya kamata mu je mu duba ta. To ina ganin mu haɗa can ɗin zai fi. Nan da minti 15. Sai an gane. To. Ranar da sirka za a ato ne. Ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Barista, ya kamata wannan tsarin da kuka zo da shi ya zama shi ne silar lalacewar wannan kes ɗin gaba ɗayansa. Gaskiya ne. Don da tuntunin mun bi tsarin da muka ɗauko da shi tun daga farko. Da ba wannan zancen ake yi ba. Duk da ina da labarin shi barista Faruk mutum ne mai tsantseni akan cewa lalle sai ya gwada gaskiya da riƙon amana, baya son cin hanci, baya karɓar rashawa. Barista, su mutane da kake gani a cikin wannan faɗin duniya kaman haja ce a kasuwa. Za ka ga kowa da irin farashinsa. Saboda haka ƙoƙarin da za ka yi yanzu ka gano shi nasa farashin. Na tabbata idan kai masa tayi a daidai ba zai tsallake ba. Gaskiya ne, shi sa ma muke son bullo masa ta wannan layin. To, ni dai a halin yanzu na shirya tsaf kuma ba na tunanin ta gefe na za a samu matsala. Akan wannan buƙatar ni dai a shirye nake. Ba abin da ban tanada ba. PA, je ka cikin mota ta kujera na baya ka ɗauko min ajiyan nan. Koma dai menene wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne. Ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Kamar yadda na faɗa muku cikin yardar Allah mun yi nasara kuma Maryam ta da cikin hayyacinta. Sai dai kuma babban abin da yake faruwa na gaya muku rafin ɗinta da aka yi ba sau ɗaya aka yi ba, har mutum 3 ne suka yi rafin ɗinta. Kuma bayan hakan ta faru
an ɗauki wani abu mai nauyi an dake ta da shi. Idan kuma ba haka ba, to an buga ta a jikin wani abu. Sakamakon wannan bugun da aka yi mata ne ya sa har ta samu ciwon mantuwa. Barista Ismail, babu abin da zan ce maka sai dai yin addu'ar Allah ya saka ma da alkhairi bisa irin kokari da kake yi akan ɗana. Amarin kai da ni. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kamar ya kenan dakta, kana nufin Maryam ba za ta iya tuna wani abu da ya faru da ita ba kenan? Za a iya cewa ba za ta iya tunawa ba. Duk da cewa dai abin bai yi tsamari ba. Amma za ta dinga yin wasu abubuwa daga lokaci zuwa lokaci. Kuma za a iya ganin kamar zai iya canja da wani lokaci zuwa wani lokaci. To yanzu dakta, menene bayanan lafiyarta? Duk da cewa ta samu lafiya, amma tana da buƙatar hutu. Barista Ismail, maƙudan kuɗi da suke cikin wannan jaka, na tabbata ko a zamanin bauta sun isa su siya wa ɗana 'yanci. Ballantana wannan zamani da muke ciki na zamanin kashin dankali. Gaskiya ne, wannan shine ranar girma a wannan ƙasar tamu. Ni kuma na yi maka alƙawari. Ammar zai fito ko ta halin kaka, insha Allah. Allah ya taimake ka. Ina so ka ƙara kwantar da hankalinka. Irin wannan ɗawainiyar da aka yi, na tabbata idan aka kai ma barista ba zai juya mata mu baya ba. Bed rest at least 1 week. To alhamdulillah tunda akwai yiwuwar samun sauƙin nata. To amma yanzu likita za mu iya ganin ta? Ba matsala ba ne, za ku iya ganin ta. Koma dai menene wata rana sai an gane. Barista Ismail, ina son PA na zai zama wakili na akan duk hidimar da za ku yi daga yanzu. Duk abin da ya taso ka samu PA kuma zai zo ya sanar da ni halin da ake ciki. Ni kuma zan yi abin da ya dace. Ba matsala ranka da ni. Ai an gama aiki. Insha Allah. To na gode. Assalamu alaikum. Na gaja. An lafiya? An taho ba? To, kamar yadda ne kuka sani, sun fa kawo kuɗi. Kuɗin nan kuma da suka kawo wannan kuɗin, gaba ɗaya suka haɗu, gaba ɗaya suka haɗa suka kawo. Ba wurin rabawa suka yi ba kamar yadda aka yi maganan nan. Ko ba haka ba? Kafin ku tafi daga nan zan ba ku kuɗin ku riƙe a hannunku. Domin ke kika san abin da za a tanada ko? Saboda haka tun da an san abin da za a tanada ga kuɗin sai ku je ku yi abin da ya kamata a yi. Gaskiya ne. Sai dai fa a yi a hankali. Ke ku yi a hankali na gaya muku. To, alhamdulillahi sai kuma ki yi a hankali. Ke kika san abin da ya dace ki saya. In Allah yadda zan kula. To, kamar dai da kuka sani ranar Lahadi ba ɗaurin aure. Ran Lahadi za a ɗaura aure. To baba,
Ubangijin Allah ya kai mu da rai da lafiya. Mu ma ta bangaren mu za mu je mu yi shirye-shiryen da duk ya kamata ne. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, na ji daɗi sosai kwarai da gaske da naga kin fara samun sauki. To amma abin da nake so da ke shine ko da wasu sun zo za su yi miki tambayoyi, kada ki sake ki ce wa kowa komai, ko da ku za su kwana su ne miki tambaya. Na ji kuma insha Allahu zan kiyaye. Mun gode sosai da irin taimakon da kuke mana. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Inna ta faɗa min duk irin taimakon da kuke mana. Babu abin da za mu bi ku da shi sai addu'a. Sannan kuma mu bi ku da addu'an Allah ya kare ku ya kuma kare muku mutuncinku a duk inda kuke. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu, ya an kai hakan. Buɗe kunne ku jiyo zan. Dear customer, the MTN number you have dialed is Dear customer, the MTN number you have dialed is Ga matar mutum biyu, duniya da kallo. Me yasa waye amaryo a kashe? Gashi mun samu cikakkiyar dama da za mu yi amfani da ita. Don yau zai yi wuya an ta dawo da wuri. Assalamu alaikum. Hajaju. Sannu. Yiwa ga wayanka. Nagode. Kin gama wayar? Wallahi ban samu damar yin wayan ba ma saboda wayan tashi ina ga a kashe take. To ko waya ce a kashe a yasa caji? Wataƙila, amma insha Allah zuwa anjima zan ƙara dawowa sai in ƙara gwada. To wayata free take. Kuma baki da shamaki da wayata. A ko da ke buƙatar wayata zan baki waya insha Allah babu wani abu Hajaju. Okay, to shikenan. Sai anjima. Amin alaikum salam. Yar halak. Sannu da zuwa. Ai kuwa dai yanzu nake zancen ki a raina. Ashe kina kan hanya ma kina tafi. To ai dole kin san zan neme ki. Na ji shiru kusan kwana 10. Ba waya ba daga hannu. Gashi Alhaji babba sai tambaya na yake yi da ke. Ya ji ki shiru. Ai wallahi ni ma ina ta so in zo wajen naki amma kwana biyun nan gaba ɗaya fitar ne ta yi wuya wallahi. Ba kya samun fita ƙawata kamar yaya? Ke fita da kin mai da ita kamar canza takalmi cirewa da fitarwa. Ai gaba ɗaya wallahi kwana biyun nan Dauda ya matsa. Ya matsa wallahi yadda ka san wancan ake wa kulle. Yo wani irin kulle? Can gidan kuma ba a kulle ki ba sai yanzu kin zo gidan miji inda kike da inci za a ce a dinga sa ki kulle. Kulle kuma? Tab! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, to menene dan yaji Dauda ne fa. Kuma ai naga gaskiya kika faɗa yanzu ni ba yarinya bace, na wuce kulle wallahi. Yan sakina lalacewa ta hatta kai ki rika irin wannan maganganun a gabana. Kenan ma kawai tafi ganin mutunci na akan ki. Ha, to ai gaskiya ne wa yace kai mana laɓe har ka tsaya kana sauraron abin da muke tattaunawa. In banda ma ƙarshen duniya an bar wa maza gulma me ake da laɓe? Sakina, kike iya kallon tsabar ido na kina faɗa min wannan magana?
To ai gaskiya ce, ko ba laban ka tsaya kana yi mana ba. Gashi nan ai yanzu kunnen ka ya jiyo maka abin da bai kamata ka ji ba. Haba ƙawata, ki shiru mana, mijinki ne fa yake magana kuma sai ki dinga mayar masa haba bai dace ba. Kin Garabi, ba za ki koya min yadda zan yi mu'amala da mijina ba, don haka kawai ki ji ki gani ki gani kawai. Raba da ita kawai. Kowa da kyau ya sani. Amma kar ki manta Allah yana kallon ki. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye matar mutum biyu, ayye. Ƙawata, wai kina gani abin da kike yi wa Dauda, kina gani bai yi yawa ba kuwa? Ba wani yawan da yi. Maza fa su zuma ne, dole sai da wuta. To. Barista, ya fa kamata ku yi iya ƙoƙarinku ganin cewa wannan yaron ya fita daga hannun hukuma. Saboda ni ba zan taɓa lamunta a koma kotu har a fita ba a fitar min da ɗana daga zargin da ake masa ba. Ranka yaji domin iya bakin ƙoƙarinmu domin mu haɗu da barista Faruk. Amma abin ya ci tara. Muna ta samun saɓani. Idan ganinsa a ofis ya ci tara, me yasa ba za a bi shi gidansa ba? Mun yi tunanin hakan. Amma ranka ya daɗe samun barista Faruk a gida zai kawo matsala. Saboda duk wanda ya gamma a gidansa zai ɗauka cewa mun je ne domin mu nemi haɗin kansa. Kuma su mutane za su sa ido a kai. To mu menene damuwarmu da mutane? Menene alaƙarmu da mutane? Ba damuwar mutane, yaro na ya fita kawai shine fa damuwata. Koma dai menene wata rana sai an gane, ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone, mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye matar mutum biyu, ayye. Ranka ya daɗe. Idan muka yi haka, tabbas za mu samu ganawa da barista Faruk. Kuma Amar zai fito a wankakke fes. To amma fa ina so ka sani, baƙin fentin da aka shafa masa, kai ma zai shafe ka. Kuma in ya shafe ka ba zai taɓa gogewa ba, ya zama tabo a kanka. Ƙwarai kuwa ranka daɗi, saboda duk inda ka shiga za a riƙa maka kallo da wannan baƙin fentin. Kuma za a ga cewa ka yi amfani da ƙarfin mulki, da ƙarfin kuɗi, da ƙarfin fawa ka fitar da ɗanka daga fitar. To kaga ɗanka zai fita a wankake? To amma daga lokacin fa mutane za su canza tunani a kanka, su fara kokonto a kanka, ƙarshe ma sai ka ga ba za su zaɓe ka ba. Stop it. Stop it. Ba na buƙatar jin wannan magana. Kawai abin da nake buƙata shine yaya Amar zai ya fita daga hannun hukuma. Kawai. Ta ya zan kalli fuskar mahaifiyarsa alhali na bar ɗanta an tsare shi a gidan fursuna. Ranka daɗi, kwantar da hankalinka. Ɗanka Amar zai dawo gare ka, insha Allah. Abin da nake son ji kenan. Ya an kai hakan, buɗe kunne ku jiyo zantukan, waye mijinta ciki waye mai gidan, wai ko aljana ce matar gidan. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Ha? To idan akwai abin da ake maka wanda ba daidai ba, ai sai ka fito ka faɗa, ba wai ka rika yin maganganu kana kama ba. Tsakani da Allah Sakina, tun safe da muka breakfast kika sa kafa kika fita da gidan nan. Yawo kawai ke sai ka ce mai ciwon hauka? Okay, yanzu abin har ya kai ga zagi Dauda?
Na gane matsayina a gidanka, ba komai. Koma dai menene wata rana sai an gane, ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone, mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum. Na ji daɗi sosai ganin farfadowar yarinyar nan barista. Tabbas duk wanda yake bibiyar wannan kitsa zai ji daɗin farfadowar Maryam. To amma fa ina so ka sani hakan ba shi da wani amfani. Me yasa haka barista? A ina ganin ita ce shaida mafi ƙarfi a cikin wannan kes ɗin. Kwarai Maryam ita ce shaida mafi ƙarfi a cikin wannan kitsa, amma idan tana hayyacinta kenan. Kamar yaya? Akwai wani bayani da Dr. Kamis zai maka ne kafin zuwa na wanda ya sa shaidar ta ba za ta zama karɓaɓɓiya ba a kotu? Ba kafin ka zo ba. Muna tare yayi mana. Idan baka manta ba, Dr. Kamis ya bayyana mana cewar sakamakon bugun da aka yi wa Maryam a ka, to ta kamu da cutar mantau. Duk da cewa cutar ba ta yi tsamari ba, to amma ba za mu samu nutsuwar Maryam za ta iya tuna abin da ya faru da ita a wannan ranar ko a wannan lokacin ba. Tabbas haka ne. To amma yanzu me za mu gabatar a kotu a zama na gaba idan har ba shaida Maryam ba? Insha Allah kafin lokacin shaidu za su ƙara bayyana a kansu. To amma idan baka manta ba, a zaman da aka yi a kotu dama ba mu gabatarwa da kotu duk shaidun da muka haɗa ba. Haka ne. To Allah ya sa mu dace. Amin barisa. Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu, zancen yana. Salamu alaikum. Alaikum salam. Dokta kai baki. Baki kuma? Suwaye? Ya ce sunansa barista Ismail. Barista Ismail? To ba matsala. Let them in. Sai an jima. Yanzu me kake tunanin barista Ismail yake yi? A halin yanzu na tabbatar da cewar barista Ismail yana ƙoƙarin tarwatsa duk wasu hujjoji da suke a zahiri. Saboda na tabbatar a yanzu ya gamsu da cewar client ɗin da yake karewa to ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi. In dai ko haka ne babu shakka zai fara ziyartar Inna Asabe da Maryam a asibiti domin yi wasa da tunaninsu. Amma idan barista Ismail ya gane cewar Maryam ta kamu da cutar mantuwa, to fa tabbas zai yi tunanin zai cimma muradansa a cikin sauki. Let's go. Sunana barista Ismail. Wannan kuma shine PN Alhaji Abdallah Kakaki. Mun zo ne wurinka, muna so ka bamu dama mu yi interview da ɗaya daga cikin patient ɗinka da take wannan asibitin. To amma ai barista ya dace a ce ku tsaya a reception ku yi tambaya. Ko dai da yake dai wannan ba matsala bane. Wace ce ya sunan patient ɗin da kuke son ku gani? Sunanta Maryam Ibrahim. Okay. Ko ka ce ko yarinyar da aka yi rafin ɗin nan several time? Amma duk ya naji ka ce several time. Dama rafin ɗin da aka mata
lokuta da yawa aka mata rafin ɗin ne koko? A'a, ba haka nake nufi ba. Na ce an yi rafin ɗinta several time a lokaci ɗaya. Ok, ita muke nufi. Kun san da yake bata daɗe da dawowa daga cikin hayyacinta ba. Kuma sakamakon dukan da aka yi mata aka, ta samu matsalar amnesia, wato ciwon mantuwa. Cutar mantuwa kuma? Yanzu kana so ka ce duk abin da aka yi mata ba za ta iya maimaitawa ba? Ko kuma ba za ta iya tunawa ba? Haka nake nufi. Duk da cewa dai ciwon nata bai yi tsamari ba. Amma muna kiransa da temporary amnesia a likitance. Amma dai ba za mu samu tabbacin abin da take faɗa ya faru ko kuma bai faru ba. Dakta za mu iya zuwa yanzu mu gana da ita? Barista za mu iya zuwa, amma sai dai matsalar guda ɗaya, sai dai idan kuka je, idan ba za ku daɗe ba, saboda tana buƙatar hutu. Wannan ba zai zama matsala a wurinmu ba. Mu ɗin ma ba daɗewa za mu wurin ganawa da ita ba. Kuma muna godiya da wannan damar da ka bamu. Ba komai barista. Ai da ni har kai ko kuma da ni har ko ai duk aiki muke yi. Ba damuwa. Ina ganin za mu iya tafiya tare gaba ɗaya ko? Ina zuwa. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Barista ai na ɗauka kun tafi. A'a ba mu tafi ba. Har za mu tafi dai sai na ga ya kamata mu gana da patient ɗinka. So kuma alhamdulillah gashi yanzu na ga har dariya take. Gaskiya ne. Gaskiya kuma na ji daɗi sosai. Saboda tun da ta dawo hayyacinta babu abin da take in banda kuka. Amma yanzu ka duba sanadinka tana yin dariya. Gaskiya barista kai mutumin kirki ne. Doctor, Lala za mu iya samun gana da ita patient ɗin naka? Saboda na kamar an cike gurbin mu da wasu. A'a, ba maye gurbin ku bane. Ka san shi mara lafiya yana samun ƙwarin jikinsa ne ta yadda zai iya magana da kowa. Ba matsala bane yayi. Za ki iya magana da shi? Ba zan iya magana da kowa ba, na gaji. Amma bacci nake ji sanyi. Dan gyara mata in te baccin za ta dan samu relief sosai. To shikenan, dakta. Ba matsala. Maybe tunda ba za ta iya magana ba later on ma iya zuwa sai mu gana da ita insha Allah. Kuma gaskiya na ji daɗi sosai da ka fahimci haka. Hajiya ɗin ta ɗaci a samu ruwa mai zafi sai a ɗan sa mata ɗan ti sai ta ɗan kama. Yanzu? In an jima ni?
Kaga barista, ina so ka kwantar da hankalinka. Akwai dama ta gaba, saboda a yanzu mun yi rashin nasarar ganawa da su. Amma fa ina so ka sani, hakan ba yana nuna ba za mu taɓa samun nasarar ganawa da su bane. In yanzu abin bai yi ba, wani lokacin za mu gana da su. Dole sai mun bi wannan harka a hankali, saboda da na raina karfin barista Faruk. Amma na ga gaba ɗaya tattaro karfinsa kaf akan wannan kes din. Haka ne, ni ma na fahimci haka, amma ina so mu yi amfani da shawarar honorable, saboda maganarsa akan hanya take. Kowa yana da farashinsa. Yanzu abin da ya rage mana mu yi ƙoƙarin gano nasa farashin. Idan muka gano farashinsa, ina da yaƙini za mu yi nasara a kansa. Kenan ba komai, mu je. Mu je kawai. Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai hakan, buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki waye mai gidan. Wai ko aljana ce matar gidan. Matar Rumaisa, tun bayan rabuwata da ke, rayuwata ta kasance a cikin kunci da tsananin raɗaɗin rashin samun aminiya wacce za ta maye gurbinki a cikin zuciyata. In dai kuwa haka ne, ina mai tabbatar maka da cewa zuciyoyinmu sun yi tarayya akan abu ɗaya a lokaci ɗaya. Ni ma na shiga irin wannan yanayin tun daga wancan lokacin har yanzu da Allah ya sake haɗa mu, wanda ina fatan Allah yadda yanzu kowa ya samu fita a cikin rayuwarsa. Haka ne. Koma dai menene? Hakikanin jin daɗi shine kasancewa da abin ƙaunarka a kowane lokaci. Tabbas na yi kuskuren rabuwa da kai, amma da sannu zan gyara kuskurena na kasance tare da kai kasancewa irin ta har abada. Domin a kullum ina ƙara tabbatar wa kaina cewa kai ne annurin da yake haskaka rayuwata, kuma kai ne muradin zuciyata. Gashi abin zai tabbata, haƙiƙa zuciyata ba ta yi min ƙarya ba da imanin soyayya ta ga Faruk. Sati 3 kacal ya rage na zama mallakin ga Faruk. I can't wait. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Lokaci yayi, Malam Faruk. Yanzu magana ake ta saura bai wuce sati 3 ba. Amma kuma ni ban ga kana wasu shirye-shirye ba. Da Hajiya gani na yi tunda ina da gidaje da yawa kowanne kuma zan iya zama a cikinsa, kin ga wannan shirye-shirye kuma ya rage. Malam Faruk kenan. Ban da abinka, akwai walimomi da ake shiryawa ga abokanka da kuma sauran mutane da aka gayyata ko? To, haka ne. Ni dai da shawarar da na yi wannan bikin gaskiya bana so a cika shi da bidiyoyi da yawa. Saboda su ma suna rage albarka aure. Na fi so kawai daga wajen ɗaurin aure sai kai amarya. Haka ne Malam Faruk, gaskiya kan wannan tsarin naka yayi. To fata na dai a yi lafiya a gama lafiya. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Amin sun mami. Insha Allah. Wato Alhaji Datti, a maganar siyasar bana na shirya tsaf, kuma ba na tunanin cewa wannan karan za a kai ni ƙasa. Domin na tara maƙudan kuɗi wadda za a raba wa duk wani wanda ya zo ya mara mana baya. Ka fahimce na yi? Na tara maƙudan kuɗi da za a raba wa mutane su zo su zaɓe mu. Honorable, ba wai na ita taka bane ba. Ba kuma ban yarda da cewa kuna nan kuna tsare-tsare ba mai ma'ana. Abin da mu muke tambaya a nan shine, shin menene makomar siyasar mu
idan har muka yarda muka karɓi tafiyarka. Makomar mu cin nasara. Makomar mu gabaki ɗaya shine mu haɗa kai domin mu mori roman demokaradiyya ga dukkan wanda ya mara mana baya muka kai ga nasara. Ai duk bai wuce wannan ba. To amma honorable ba ka ganin da akwai abin da zai iya taɓa kariyarka political da kake? Alhaji Idris, wace magana kake so ka faɗa min ne? Wato ina magana ne akan kes ɗin da ake yi da yaronka. Kusan yanzu duk wannan abin da ake maganar ta zagaye gari. Ko ina da ina, kuma mutane suna jiran su ji irin hukuncin da za a yi a kai. So, ni abin tambaya a nan shine menene alakar kes din nan da siyasa ta? Honorable, jama'ar gari su a ganin su yaron wajenka yana da hannu dumu-dumu a cikin tuhumar da ake masa akan laifin da ya aikata. Kuma bugu da ƙari suna hasashen cewa ai ba wannan bane laifi na farko da ya taba aikatawa irin wannan. Wato mutanen gari honorable sun fara zargin kana ƙoƙarin kawar da laifin da yake kan ɗanka, kuma kana ƙoƙarin amfani da ƙarfin iko wajen ɗauke duk wani abu, wanda kuwa idan hakan ya tabbata honorable to jama'a fa za su fara gudan maka, kuma tunaninsu ba za ka yi musu adalci ba. Koma dai menene wata rana sai an gane. Ko ba haka bane? So ina ganin yana da kyau mu duba mu ga muna da other alternative, then waya kuke gani? Mutum biyu ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu ga matar mutum biyu. Ayye zaɓi yana wajen ka na rabu. Yanzu dai menene abin yi? Kawai dai abu ɗaya ne yake bani mamaki da har yanzu Faruk bai fara zargin ki ba. To me kike nufi da wannan magana ta kenan? A irin ƙwarewa ta Faruk, abin mamaki ne da har yanzu bai fara zargin wani abu a tare da ke ba. Da ni ma na son yi wannan tunanin, amma kuma sai na tuno cewa to ai mun yi matukar iyakacin kokarin mu domin ganin mu koyi sirrin mu. Dan haka kawai sai na share. Duk da hakan dai, kawai dai na kasa samun natsuwa a raina. To yanzu ke ma ke faɗin haka, ina gani kuma kar ki manta fa ke ce ke bani ƙwarin gwiwa sakina. Ke yanzu kin ce kin fara sarewa. Ni kuma yake so in da rayuwa ta kenan. Ba sarewa ne ba. Kawai dai ina so mu rika tuna abubuwan da za su rika zuwa suna dawowa. To yanzu ke a ganin ki akwai wani sakaci da ne wanda zai iya ba ma Faruk damin ya gane cewa ina da aure? Ko kusa ko alama. Kar fa ki dauki maganganun da nayi da zafi. Kawai dai yau na tashi ina jin wani iri. Ba na jin daɗin jikina dai kawai. To subhanallah. Idan kina ganin ba za ki iya ba, to why not mu haƙura? Kawai mu koma gida. In ya so daga bayan wani lokacin ma je. A'a, kawai dai tunda mun riga mun fito, mu tafi kawai. Shikenan. Allah ya sauke. Allah taimake ka. Ranka da 'yan jarida ne. Me ya kawo su? Akan magana kes din Amar ne. Tun jiya suna nan sun ki tafiya. To yanzu ni me zan musu? Ina ganin kamata ya ka fita ka yi magana da su saboda kar mu ba su damar da za su fara kirkirar labari na ƙarya. Ka kawo shawara ba? Ce ni da su shirya ganin zuwa. Allah taimake ka. Sai ka zo. Yawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ina da ɗan wani uzuri. Honorable, lafiya kwa? Lafiyar kenan ta jawo haka. 'Yan jarida ne suka yi cincirundo
suke buƙatar su gana da ni. Honorable, ni ina ganin kawai ka manta da su yanayin yan jarida. Ka san ba su da aiki sai tone-tone da tsokane-tsokanen iska. Alaidatti 'yan jarida suna da amfani mutuƙa. Saboda yanzu tsakanin ni da kai akwai tambayar da ka min a siyasance, ka ce menene ribar ku idan kuka bi ni a siyasa? Ƙwarai kuwa. To yanzu zan je in ba da amsar ta wa 'yan jarida. Kaga tambayar da ka min duniya za ta je sai ta fahimce ni. To wani hanzari fa ba gudu ba. Yawwa. To ka ji abin da ke faɗa har an fara 'yan jarida. Na ga bari da ya dawo mu ji me ake ciki. To masha Allah, sannunku. Yawwa. Na'am. A ranka ya daɗe, me za ka iya cewa game da tuhumar da ake yi wa ɗanka Ammar Abdallah Kakaki? To, alhamdulillah abin da zan iya cewa akan wannan al'amari zan iya cewa ɗana bai aikata wannan al'amari ba gaskiya ba ne, sai dai shi wannan al'amari zan iya kallon shi ne a matsayin kamar yarfe na siyasa. Kenan kana so ka ce babu sa hannun ɗanka Ammar a ciki? To gaskiya ba ni zan ba da wannan amsar ba. Kotu ce take da hurumin ba da wannan amsa idan ta ga hannunsa a ciki ta hukunta shi daidai da abin da in kuma ba shi da laifi sai ta wanke shi. Yanzu ya ake ciki kenan dangane da shari'ar. Domin mutane sun kagu su san me ke tafiya. Don ta haka ne kawai za su yanke wa goben siyasar ka. To, ni dai abin da zan iya cewa shine da ni da iyalaina da al'ummata mu muna tsaye ne akan gaskiya. Kuma kotun nan ita take da hurumin da za ta iya hukunta mutumin da yake da laifi. Sa'annan kuma idan yau aka ce ɗana ne yake da laifi sai ta hukunta shi, babu yadda muka iya, mu masu biyayya ne wa kotu. Ko da hakan yana nufin an samu ɗanka Ammar da laifi? Ƙwarai kuwa, ko da yana nufin hakan an samu ɗana da laifi ba ni da abin da zan iya cewa. Kaga kenan in har ɗana ya taɓa al'ummar da nake wakilta, al'ummar da nake ƙauna, al'ummar da nake so in wakilta again, in har ɗana zai taɓa, to kaga hukunci zai fara daga cikin gidana ma kenan. Ba ni da ja akan wannan. Na gode. Yawwa ina fiye. Abin da nake so da kai. Yanzu ina buƙatar ka je ka samu barista ku haɗa kai ku je gurin barista Faruk. To ai ranka ya daɗe tuntuni abin da ya kamata a ce an yi kenan. Ni ban san me ya sanya barista yake tsoro a cikin wannan al'amarin ba, ya ƙi yadda zuwa kawo ƙarshen kes ɗin nan. To ina son ka gaggauta sanar da shi cewar haƙuri na ya ƙare tunda 'yan jarida sun fara shigowa cikin wannan al'amari kes zai zo ya lalace. To ranka ya daɗe wannan wurin dama shine bana so a zo. Kaga 'yan jarida duk al'amarin da suka shiga yanzu za su rika terere da shi suna yaɗa ƙarya da gaskiya suna faɗa ma al'umma. Ina fiye. Gani ranka ya daɗe. Wai tsayi wadda kai kake surutu da ni me amfanin shi? Me kake zaman jira ne yanzu ba za ka tafi ba? Shikenan bari in je same shi. Je ka same shi. Zancen yana da rudani in ka bi sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu ga matar mutum biyu. Ayye matar mutum biyu. Ayye.